bari ku ji maganganunta a nan gurin. Wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala mun ba da rai mun yi faɗi mun yi tashi mun kafa wannan gwamnatin ko Allah subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da kannanmu da mu kan. Kun ji ba zai yiwu ba sun sha wahala sun yi faɗi ka tashi sun kafa gwamnati. Kuci gwamnatin tasu ce. Da wahalar mu gwamnati ta kafu a ce wai wani daurawa da iyalan daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani. Kun ji daurawa da iyalan daurawa su ne za su zo su lalata gwamnati, amma za ku ji me lalata gwamnati a gurinsu. Ku saurara ku ji. Maganar su wai wani hizba ko wani kaza, abin da yake faruwa yanzu a Kano an ji. Kun ji wani hizba ko wani kaza. So aikin da malam daurawa ya ɗauko a gurin ta ita lalata jihar Kano ne ba gyaran jihar Kano ba ne. Bari mu ji. Sarina hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi, ana zuwa hotel. Kun ji an je Sarina hotel an kama mata ana daddannawa a cikin mota kamar biredi. Dan Allah da ɗan hizban da ya je ya kamo mace danna ta a mota dan a tseratar da ita daga mutuncinta duniya da lahira, da wanda ya ɗauke ta ya kai ta hotel yana danne ta yana kwanta da ita, dan Allah waye babban ɗan iska a cikinsu, kuma waye ya wulakanta mace mai yadda ita jaka mara mutunci. Dan Allah mai adalci, dan Allah mai adalci. Bari ku ji. Hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari, sannan idan yan hizba suka ɗebi mata billahi. Kun ji ana kai su gidan yari. Malam daurawa ya faɗa cewa hizba abinda take shine ta kai kotu in ta kama. Maganan a saki mutum ko a kai shi kotu wannan ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin alƙali ne. Wannan kenan. Bari ku ji. Allazi la ilaha illa huwa da in musu sharri wallahi gwara in mutu kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar annabi da ƙur'ani mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a ƙananan yara su ebe su a mota su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene namiji ya kawo, ko kuma su neme su jagwalgwala musu nono su kyale su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke, bayan yaran sun yi musu. Kun ji wani abin da ta faɗa cewa ana yi a hukumar hizba. So masu aikin hizban nan ba mala'iku ba ne, mutane ne kamar mu, duka muna iya yin kuskure, amma ya kamata mu sani irin waɗannan aljara'imul jinsiya din ba ka jingina suka ce wane yayi sai in kana da dalilin da a shari'a kana iya kare kanka. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a maganganun malam daurawa ɗazu da yi a matsayinsa na hukumar hizba yana faɗa cewa su kansu a ciki suna ɗaukan mataki na gyara, wanda za a dakatar, wanda sallamarsa za a yi a sallame su. Ya faɗa cewa su kansu suna gyare-gyare. Wannan kenan. Amma a saurara a ji da kyau. Idan yaran suka yadda yan hizban suka tattaba su suka jagwalgwala su suka yi musu komai da komai, kuma wai daga nan sai su ƙara zuwa su ƙara kai su kotu a kai su gidan yaro. Wannan zalunci har ina, kuma an makale da cewa addinin musulunci ake yi wa aiki. Ba jama'a ta ya ake so mu gama da duniya lafiya? To a sanadiyar wannan abubuwan ma'aikatan hotel sun yi takarda za su shigar da ƙara. So ba mu sani ba, ɗazu na saurari bayanan a Abba Hikima a DCL Hausa ya faɗa cewa shi ya ɗauki wajen sati 3 yana bincike. Wasu hukumomin da aka yi a baya har return suna kawowa, amma da aka samu wannan canjin hukumar hizba ba haka take tafiya ba ta da alaƙa da duk wani mutum da yake mujirimi ne mai laifi. So ku saurara ku ji da kyau. Bari ku ji. Kano federal akan wannan cin zarafi da ake musu, kuma suna biyan haraji na hukumar cikin garin Kano na gwamnatin Kano, suna biyan harajin kuɗin su daidai gwargwadon iyakarsu, kuma sannan ana turo hizba suna ci musu zarafi. Abba gida ne zai saka daurawa ya ce kai daurawa kai ne shugaban hizba, ka je ka rinka bi hotel kana sa ana cin zarafin 'ya'yan mutane.